toshe kudaden da ke zuwa arewa ba karbe aiki bane da yawa lokacin da muka fara wannan aikin na sai mun fara shi tun zuwa na farko da ma'aikatan kansu na samu matsala kuma ma'aikatan manyan ma'aikata ba ma wasu ba harabin ya ja baya da muka dawo na kira Abdul Samad da ce wannan aikin mun so mun shi tun farkon zuwa na aka samu matsala yanzu ina son sai mun shi ka shirya a yi shi ya yarda shirya Allah ya taimaka muna da shi da ma'aikatan shi aka yi abubuwan da aka yi amma ina tabbatar maka babu irin arsabin da ba yi ba an so a hana wannan abin ya yi da haɗin kan ma'aikatan gwamnati ta haɗin kan wasu 'yan siyasa ta haɗin kan wasu shugabanni amma na ce in mutum na son kada a yi ya zo ya same ni ina tabbatar maka ba mutum guda da ya zo ya same ni ya ce min kada a yi shi kuma wanda ake ta zargi yana zargin Abdul Samad ya kawo turanci ya kawo menene na ce ka je ka yi ana cewa ana jiwa ta yana menene na ce ka je jiwa duk ba ta komi ni ma ai ta jiwa ta yi in ka tsaya tsakaninka da Allah kana da lamari Allah shi zai kare ka kuma in al'umma za ka wa tsakaninka da Allah to Allah zai kare ka kar ka kula da wani addu'a da wani Allah bai so Allah a don kware ka taimako ba mugun abuwa duk inda da gaskiya ke yi to Allah zai taimake ka kuma cikin taimako Allah gashi an yi an kai inda ake yi